Barka da jama'a, sunana Bin Bunayya. Yau ne dan bada wani dan karamin ilimi game da mutanenmu ko kuma zan ce game da al'ummarmu na arewacin Najeriya gama Najeriya gaba daya. Kamar yadda ake gwamnatin ƙasa ta ce a maida kuɗaɗe zuwa ƙarshen wannan watan, kuma akwai sharuɗi da zan gaya a mutane. Yanzu scammers kansu ya shiga sacin ta yaya da za su ɗauke maka kuɗaɗe daga asusun bankin da ka je kai ajiya. To, ta yaya za ka kare kanka daga wayannan mutanen wanda ake kira Yahoo boys ko kuma scammers? Za ka iya kare kanka daga wayannan mutanen ta yanda in ka bi sharuɗin abin da na gaya maka. Sharuɗin da zan gaya maka ba wani abin wahala bane ko kuma ba wani abin yi da za ka ji jiki bane ko kuma ka yi amfani da ƙarfi. Sharuɗin shine kamar haka. Na ɗaya shine ka tabbatar da idan an turo maka OTP, ko da manajan banki ne ko wane ne ya kira ka ya ce ka tura OTP nan, kar ka tura OTP. OTP shine secret ɗinka. OTP kar ka tura a kowa. To menene wannan OTP? OTP wasu nambobi ne guda 5 ko kuma guda 6 wanda akan iya turowa yayin da za a tabbatar da abin naka ne ko ba naka ba, kuma yayin da ka tura wannan OTP a wani wanda baka san shi ba ko kuma ya kira ka maka ƙarya akan shi manajan banki ne ko ma'aikacin banki ne, to dan uwa kuɗaɗenka sun sha ruwa. Na biyu kuma shine ATM. ATM da kuke gani ba abun wani wasa bane da zaka yi wasa da shi. A'a, ina da ATM, ba wanda ya san pin ɗina, babu kaza, ba wanda ya san ƙarya ne. Yanzu ana 21st century ɗin wa. ATM da ka gani mutum bai san pin ɗinka ba, zai zara kuma ka kuɗi a cikin ATM ɗinka. Mutum bai san pin ɗinka ba na transfer, zai zare maka kuɗi a cikin ATM ɗinka, kuma a zare kuma ba za ka kama, ba wanda za ka kama saboda babu suna da zai appearing ya nuna maka wannan shine ya zare maka wannan kuɗin cikin banki. Na uku kuma shine abin da mutanen mu basu gane ba, akwai abin da ake kira airtime to cash. Airtime to cash ɗin yayin da wani ya samu wayanka ko kuma abokinka, watakila abokinka maybe ba na gari ba ko waye da haka je, zai iya karɓan wayanka sai ya ciyo maka katin 10,000, 20,000 a layin wayanka, kuma sai ya maida ta zuwa kuɗi kai ba tare da ka sani ba. Sai a kula yan uwa a cikin wannan sharuɗin guda 3. Idan ku kula, kuɗaɗen ku na banki za su zama safe, wani matsala ko kuma tashin hankali in har ka bi wa'annan sharuɗin guda 3 da na faɗa. Fatan nasara, fatan kuma za ku yaɗa bidiyon nan kowa su amfana, ba kai ka ji kai kaɗai ka riƙe a wurinka ba, ko kuma ka ji kai kaɗai ka fita, ko da kai ka san wannan sharuɗin ba zai maka amfani ba, dan Allah ka taimaka ka yi sharing a yan uwa gaba ɗaya. Sai an jima.